To masu kallon mu ga mu dai a shirinmu na girke-girke, sunan shirinmu sirrin girkin arewa. Gashi nan dai muna dafa abincin gargajiya, kun dai gan suna cin dan wake. Da ganin dan waken nan dai kun san cewa ta hadu su fa suka girka. Sai mana shinkafa da miyan aleho, gashi kuma sun girka mana dan wake. To, ku ci gaba dai da kallon mu, ku bi mu a shafinmu na Facebook, Instagram, YouTube da kuma Twitter. Me za ku ce? Gaskiya ne. Wannan shine sirrin girkin arewa. Wato abincin gargajiya yana da amfani sosai, yana gina jiki, yana da balance diet. So ku ci gaba da kallon sirrin girkin arewa domin ganin ƙayataccen abinci na gargajiya namu na arewa kala-kala daban-daban. Abincinmu ne yana da sinadarai daban-daban masu Ani ban ma san me zan ce ba, saboda daɗin wannan girkin da na ji na sirrin girkin arewa. Yaushe rabuwanka da cin dan wake? Gaskiya na manta, ina zan kai shekara 7. Amma da na ciyo sai na ji dama ban ƙara cin wani abinci ban dan wake ba. Gaskiya ka masu So don haka a ci gaba da bibiyan mu wato a shafin mu na sirrin girkin arewa, YouTube, Facebook don samun shirye-shiryen mu a kowane lokaci idan muka dora. Masu kallon ku daga cin abincin gargajiya yana da sinadarai masu gina jiki sosai.